have conducted themselves very brilliantly, very peacefully. Some of them are observing their afternoon prayers, as you can see. And you can see how peaceful it is, with others giving them space, people surrounding them. Now police have been gone. They don't say right to no get them. Human being supposed to get one phone for your house. For London, go see our children, they use gun. So, And police! And police! Look why the police see they pass it this way. They pass the do like this. They close the eye. They are in Abuja protest. Come outside. Black boy, look come outside. insha Allah, kasar mu za ta yi kyau. Idan Allah, insha Allah. Mutanen nan ba su bai. Ka duba fa da suka tarwatsa mutane fa. Wanda bai rike ko sanda ma ba a doka ba. Sanda baka da ita. Amma sun zo sun fara harkaki a gaba. Wannan suna ciki. Suna cikin mana. Kasar mu ta ci gaba, duk wanda ya fito nan mun wahala, duk wannan abin da muka yi Allah yana gani ya zai saka muna. Insha Allah za mu cimma abin da muke so, za mu cimma nasara insha Allah. Ya taimake mu. Sharafin mu zan muna wani misali yanzu da za mu ɗauka example. Yau sharafin mu da ku ga musulmi da Christian an zo an zauna a wuri ɗaya haka. Amma cikin ikon Allah wannan zaman lafiya shi muke so saboda mun zo da zaman lafiya. Tsakaninmu da Christian da musulmi ga mu a wuri ɗaya. Mun haɗe mun tsaya mun zama tsintsiya madaurin ki ɗaya. Allah ya ƙara ba mu irin wannan zaman lafiya a duka faɗin ƙasar mu. Dama waɗanda suke yi mana kosin su ne shugabannin. Mu yi ƙoƙari mu dingi kauce zuciyarmu. Mu dingi kauce zuciyarmu akan abin da ba daidai ba. Allah zai taimake mu kuma Allah yana ganin abin da yake cikin zukatanmu. Allah zai taimake mu. Kukan bawa hawayen bawa ba su taɓa ɗiga ƙasa ba face Allah ya wanke mishi abin da yake baƙin cikin da ya dame shi a zuciyar shi. Muna ganin abin da yake faruwa a arewacin Najeriya. Muna ganin abin da yake faruwa a wasu sassan na kudancin Najeriya. Ƙasan ba buƙatar canji. Kowa ya sani yanzu ana muna kallon 'yan ta'adda, ana muna kallon ta'addanci ko mun fito mu tada hayaniya. Allah ya ga abin da muka fito da shi a zukatan wanda kowa ya san ba haka bane. Menene muke nema? Abu ɗaya ne. Adalci ne muke nema. Adalcin nan da muka tsaya muna nema shine yasa aka kira mu da 'yan ta'adda. To me